Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na zo miƙa saƙon godiya ne da jinjina ga ɗan uwana abokin sana'a na wato sarkin waƙa Nazir. Mai magana sarkin waƙan sarkin zazzau zaharadin wili. So abin da yayi irin abin da ake so kenan a wannan masana'antar mu. Wayannan mata da tsofaffi da suke jin kebura ya kamata mu da Allah ya dan daga mu muke da dan abin cewa muke da dan abin bayarwa. Ya kamata mu yi kokari mu dinga taimaka musu. In mun taimake su ai mun taimaki kanmu ne, saboda ba wanda ya san gobe sai ubangiji. Da tarin dukiyanka da wasu abubuwa an yi karuna kuma ya kare. To gaskiya Nazir kai kokari sosai. Su ma sauran yan fim din da sauran mawakan Allah ya sa su koyi da abin da kake yi. Ba a tara mata ƙanana a jinan yar su ana ba su mota gidaje waye su tsofaffi ana mantawa da su. Dan gaskiya a wannan lokutan keburaye matsofaffi yawa sai ya ringa duba su. Allah ya sa mu dace.